shi daya ya Allahu nun ko salati ga afirkayya aure sunnar manzo ne an shafa fatiya al'umma da yawa sun shaida auren ku na gaskiya domin kowane murna ya ɗebi jarmiya Adam ya gaida ango Aisha ummi amarya Aisha ummi amarya so mutaka ni Rabi'u Idris na zo gare ku gangar ta kuce amare na dan zo na doko ni sama ku kasa yan mata a gwakwaso shoki bikin Adam gaida dole mu kwaso shoki mai haka ne mana gwakwaso shoki na gwakwaso shoki nasa albarka ga manyan mawaka sun zo taro na bikinka ga 'yan siyasa su ma sun zo gun bikin nan na hango abokan ango su ma a bayanka ga kungiyoyi na sana'o'i su ma a bayanka Adam ya gaida ango Aisha ummi amarya Aisha ummi amarya Adam ya gaida yau ummi ta zamo taka ciyarwa da tufatarwar da sun koma kanka ka damke amanar ta Allah ne ya baka idan har ka yi haka dangi za su san barka muna fatan Allah ya kara buɗi a sana'arka Adam ya gaida ango Aisha ummi amarya Aisha ummi amarya amarya ummi yau Adam ya zama angonki idan ke amanarsa na san ki da kirki masu ziga ki akan Adam sai ki rufe kunnanki domin wasu ba za so su ganki da mijinki kiji na san iyaye su faɗa miki idan har kika yi haka Adam zai yi san barka zai yi san barka zai yi san barka amarya ummi zan baki sirrin rike mijinki ki damke iyayensa su ma sun zamo naki ki damke dangin mijinki su ma sun zamo naki ki tsafta a gidan Adam ki share duka ɗakin ki wanka ki yo girki ki bashi abinci a baki Adam ya gaida ango Aisha ummi amarya Aisha ummi amarya